na wannan rana ta Laraba. Za ji cewar 'yan bindiga sun halaka jami'an 'yan sanda guda 4 a wani sabon hari da suka kai wani ofishin 'yan sanda a can jihar Anambra. Masu garkuwa da mutane a basu naira miliyan 500 kafin su sako kwamishinan yaɗa labarai na jihar Neja. Hukumar dakile yaduwar cutuka ta ƙasa ta ce mutane 816 ne suka mutu sakamakon annobar amai da gudawa. Da ƙetare kuwa Saudiya ta naɗa wasu mata a matsayin mataimaka wajen tafiyar da harkokin masallatan harami. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, kamar yadda kuka sani, wannan gidan TV na NTG1 TV sabon gidan TV ne, don haka muna roƙon da ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora mun gungu. Misaro assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gare cikin ƙoshin lafiya. Shekara ta 1443 bayan hijira ta fiyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara ta Agusta na shekara 2021 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki Binta Abdullahi Fulani. Jami'an 'yan sanda guda 4 ne aka kashe har lahira yayin da wani farmaki da 'yan bindiga suka kai ofishin 'yan sanda na karamar hukumar Inyoyi da ke jihar Anambra. Ana zargin wasu daga cikin 'yan kungiyar rajin kafa a kasar Biafra ne suka kai harin. An yi dauki ba daɗi tsakanin jami'an 'yan sanda da maharan waɗanda suka je ofishin 'yan sanda cikin wasu motoci guda 7 inda aka ɗauki tsawon awa guda ana musayar wuta a tsakanin su, wanda hakan ya jefa jama'ar yankin cikin zillumi tare da fara gudun yaɗaƙanin wani domin tsira da rayukansu. Shaidun gani da ido sun tabbatar da cewa maharin sun yi awon gaba da wasu daga cikin bindigogin jami'an sanda tun gabanin karasuwar dakarun sojin ruwa zuwa wajen da ta'adin ya faru. A lokacin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Anambra Tochukwu Ikenga ya ce har yanzu ofishinsa bai samu labarin abin da ya faru ba. To dai bangaren na tsaro 'yan fashin daji da suka sace kwamishin yaɗa labarai na jihar Neja Muhammad Sani Idris sun nemi a basu naira miliyan 500 a matsayin kuɗin fansa kafin su sako shi. Wata majiya ta shaida manema labarai cewa masu garkuwar sun tuntuɓi dangin kwamishinan domin ganin an yi cinikin kuɗin da za su bayar. Kazalika majiyar ta bayyana cewa an gudanar da wani taron tsaro na gaggawa a jihar ta Neja karkashin mataimakin gwamnan jihar, wanda har kawo wannan lokaci ba fitar da bayanan abubuwan da aka taba alli a kansu ba. Har wa yau babu wani tabbaci daga wata hukuma game da buƙatar kuɗin fansar da masu garkuwar su kai. A nan kuma 'yan bindiga daɗi sun yi awon gaba da wani ɗan ƙasar Switzerland mai suna Andre Beita tare da direbansa mai suna Ifeanyi a kusa da kan hanyar Ifeshe zuwa Itori da ke jihar Ogun a ƙarshen makon jiya. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Ogun Mr. Abimbola Oyeyemi shine tabbatar da faruwar al'amarin. Yana mai cewa 'yan bindigar sun ɗauke mutane ne a lokacin da suke kan hanyar su ta dawowa da kawo gona. Rahotanni sun bayyana cewa an yi musayar wuta tsakanin jami'an 'yan sanda da ke gadin gonar da kuma maharan kafin su samu nasarar sace su, wanda hakan ya sanadin jikkatar wasu farar hula guda 2 da tuni aka kwantar da su akan gadon asibiti. Kazalika su ma mahukuntan kasar Switzerland a nan Najeriya sun tabbatar da sace dan kasar tasu kamar yadda suka fitar a wata sanarwa a jiya. To wata motar sintiri ta jami'an hukumar hana fasakori ta ƙasa ta kubuce daga hannun direban ta ajiya, inda ta kashe mutane 5 nan take a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Mukaddashin kwantarolan hukumar hana fasakori ta jihar Dalhawa Dacedi shine ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. Ya ce lamarin ya faru ne lokacin da wasu jami'an hukumar da ke sintiri akan iyaka suka je cikin garin Jibiya domin neman abinci. Ya kara da cewa lamarin abin sosa zuciya ne, kuma jami'an hukumar kwastam da 'yan sanda da kuma sojoji sun yi amfani da kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin sojan kwantar da hankulan al'ummar yankin domin ganin komai ya ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Ya bayyana cewa al'amarin abin sosa zuciya ne. Daga ƙarshe ya ce rahoton da suka samu ya bayyana cewa hatsarin ya yi sanadin mutuwar mutane 5 yayin da wasu ke samun kulawar gaggawa a kan gadon asibiti. A bangaren lafiya kuwa cibiyar dakile yaduwar cututtuka ta ƙasa ta ce jimilla mutane guda 816 ne suka mutu sanadiyar annobar amai da gudawa tun bayan barkewar cutar da aka samu a bana. A cikin rahoton da hukumar NCDC ta fitar a jiya, ta ce tsakanin 1 ga watan Janairu zuwa 1 ga watan da muke ciki mutane guda 31,425 ne ake zargin sun kamu da cutar kwalara, yayin da aka tabbatar da guda 311 da suka harbu da annobar, sai kuma guda 816 suka mutu a sanadin cutar da aka samu a wasu jihohi guda 22 ciki har da birnin tarayya Abuja.
Rahoton ya ce jihohin da abin ya shafa sun haɗar da Kano, sai Benue da Delta da Zamfara da jihar Gombe, sai Bayelsa da Kogi da kuma jihar Sokoto birnin Shehu. Sauran su ne Bauchi da Kaduna, sai Plateau da Kebbi da jihar Cross Rivers da Niger, tare da Nasarawa da Jigawa da Yobe da Kwara da Enugu da kuma jihar Adamawa, sai Katsina, Dukko da Borno da kuma babban birnin tarayya Abuja. ta daga fannin na lafiya bara mu tsallaka zuwa can jihar Ogun inda masarautar Esolu karkashin Oba Akinti da Akinyemi da sanar da janye sarautar Otumba a Solodero ta da ta bawa tsohon gwamnan jihar Imo Sanata Rochas Okorocha. Basaraken masarautar mai daraja ta ɗaya ya kuma soke bikin naɗin sarautar da aka tsara gudanarwa ta ranar 19 ga watan Satumba, kamar yadda yake kunshe cikin wata wasiƙa mai kwanan wata 9 ga watan nan na Agusta, wadda Oban ya rattaba wa hannu kuma aka aike ta ga Sanata Rochas Okorocha. Idan ba manta ba kwanakin baya ne sarki Akinyemi ya yana Rochas Okorocha a matsayin Otumba a Solodero na masarautar da ke karamar hukumar Yawa ta Arewa a can jihar Ogun, sakamakon irin gogewarsa wajen yin cuɗanya da kabilu daban-daban a faɗin Najeriya. To sai dai kuma a jiya Litinin basaraken ya bayyana cewa an janye naɗin sarautar da aka tsara yi wa Sanata Okorocha, amma har yanzu masarautar na kallon sa da kima da kuma martabar da yake da ita. Majalisar Dokokin Jihar Legas ta amince da bukatar gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu da na ganin gwamnatin jihar ta mallake kamfanin Lucky wanda aka jima ana cece-kuce a kansa. Majalisar ta cimma wannan matsaya ne bayan rahoton da kwamitinta na kuɗi ya gabatar mata yayin zamanta na yau. A ranar 21 ga watan Yunin bana ne dai majalisar ta karbi bukatar da gwamnan ya aiki mata da ita, wanda kuma ta dora kwamitin ta kuɗi alhakin yin nazari akan bukatar. Shugaban kwamitin Rotimi Olowo ya ce sayin hannayen jarin kamfanin da gwamnatin za ta yi zai baiwa gwamnatin damar mallakar kaso 75% na hannun jarin kamfanin na Lucky. To a wani bangaren kuma kamfanin sarrafa albarkatun man fetur na ƙasa NNPC ya bada sanarwar ɗaga likafa da kuma sauyin wurin aiki ga wasu daga cikin ma'aikatansa domin cike guraben da ake da su, tare kuma da sallamar babban jami'in gudanar da ayyukan kamfanin. Shugaban hulɗa da jama'a na kamfanin Kenny Ovataru shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da aka fitar a Abuja. Sanarwar ta bayyana cewa a halin yanzu an naɗa Vili Okoye a matsayin shugaban tsara bunƙasa tafiyar da harkokin kasuwanci na kamfanin. Kazalika Aisha Ahmad Katagum an ƙara mata girma zuwa matsayin babbar daraktar kula da ayyukan rassan kamfanin. Bugu da ƙari an yi sauye-sauye kan wasu mukaman kamfanin bisa ga dokar da kamfanoni da dangogin tare tanada. Wannan dai wani mataki ne na fara yin gyaran fuska tun kafin fara aiki da sabuwar dokar sarrafa albarkatun mai ta Najeriya. A bangaren siyasa kuma taron gwamnonin jam'iyyar PDP na jiya Litinin ya kare ba tare da cimma wata matsaya ba. Taron gwamnonin, wanda ya dauki sama da awanni 7, sun ce ba za su iya cimma matsaya kan kiraye-kirayen da ake yi wa shugaban jam'iyyar na kasa Uche Secondus akan yayin murabus. Da yake magana da manema labarai bayan taron, shugaban kungiyar kuma gwamnan jihar Sokoto Aminu Tambol ya ce za su sake haduwa a yau domin kammala tattaunawar kalubalen da ke addabar jam'iyyarsa ta PDP, amma kuma duk da haka ya kasa yin tsokaci game da tambayar da aka masa game da makomar shugaban jam'iyyar Uche Secondus. To karfe 6 har da mintuna 8 anguwar ce diyar yan gurasa da ke nan cikin birnin Kano, haka abun yake a Taura da ke can jihar Jigawa. 5 kenan da mintuna 8 agogon GMT da Ghana. Labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Radio mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo ta da tsokaci kan labaran nan a dandalin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1, ko kuma ku aiko da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Zama ku iya kasancewa da Arewa Rediyon dare da rana ta hanyar sauke manhajar Arewa Radio 93.1 Play Store da ke wayanku na salula. Tulale marabanku. Daga ƙetare somawa daga nahiyar Afirka, dan uwan hambararren tsohon shugaban ƙasar Burkina Faso Francois Compaoré ya la'anci ƙoƙarin da ake na ɗaure shi biyo bayan binciken kisan da aka yi wani ɗan jarida wanda ya bayyana wani salo ne na shafe tarihin siyasarsa. A cikin wata sanarwa da ya fitar ranar Litinin, ya yi maraba da hukuncin da kotun kare haƙƙin bil'adama ta nahiyar Turai ta zartar, wadda ta na iza ƙeyarsa daga Faransa zuwa ƙasar Burkina Faso sakamakon zargin da ake masa. Mr. Compaoré ya ce siyasa ce kawai ta sa ake neman a ɗaura masa abin da bashi da masaniya a kai dangane da kisan da aka yi wa ɗan jarida Novat Zongo. A sauran sassan duniya kuwa, kasar Saudiya ta naɗa wasu mata guda 2 a matsayin mataimaka na musamman wajen tafiyar da harkokin masallatan harami, wanda ɗaukar wannan matakin shine irin sa na farko a tarihin masarautar kasar.
babban limamin masallacin harami Sheikh Abdulrahman As-Sudais kuma shugaban kula da harkokin tafiyar da masallatan masu tsarki guda biyu ya nada Dr. Fatima Al-Rushad da kuma Dr. Al-Anud Al-Abdu a matsayin mataimakansa. A cewar jaridar Saudi Gazette, naɗe-naɗen da aka yi su ranar Alhamis sun hada da mata guda 20 da ke da digiri na 2 da na 3 akan wasu muhimman mukamai a fadar shugaban kasar. An kuma nada Dr. Fatima a matsayin mataimakiyar shugaban kasa kan harkokin mata da kuma ba da shawara, yayin da aka nada Dr. Al-Anud a matsayin mataimakiyar shugaban kasa kan harkokin cigaban mata. Idan ba a manta ba, a watan da gabata ne ma'aikatar aikin haji da umara ta baiwa mata damar yin aikin haji ba tare da wani muharrami ba, inda a halin yanzu za su iya yin tawaga domin gudanar da aikin haji ko kuma umara. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. Tuwa bangaren na kasuwanci, hukumar raba albarkatun mai ta ƙasa ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na tsammanin ƙara yawan man da ake da ke a jihar Rumbunta daga ganga biliyan 36 da miliyan 91 zuwa ganga biliyan 50. Shugaban hukumar Sarki Awolu ne ya bayyana haka wani taron ƙarawa juna sani da hukumar ta shirya a jiya. Ya ce hukumar za ta ba da lambobin yabo ga wasu kamfanoni da gudanar da ayyukan raya ƙasa domin ƙara fannin albarkatun mai da iskar gas kima da martaba a idan al'ummar Najeriya. Ya ce ba da lambobin yabon wani bangare ne na abubuwan da hukumar ta cimma wayayin taron ta na koli kan yadda za ta inganta ayyukanta. Za ku saurari labarin wasanni. Mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Kano Pilas Ibrahim Musa ya roki dimbin magoya bayan kungiyar da su fahimci yanayin da ya sa kungiyar ta kasa kai bantanta wajen lasi gasar tun kofin kwararru ta kasa na wannan kaka. Kungiyar ta karkare a matsayin na 5 bayan kasa samun nasara a wasan da suka yi tsakaninsa da kungiyar Heartland a Okigwe. A lokacin da yake tsokaci a jiya, ko mai horar da kungiyar ya kira ga magoya bayan da su yi afuwa kuma sai dagawa 'yan kungiyar kafan a daidar Allah a wasannin da za su yi a nan gaba za su kokarta domin ganin sun samu nasara. Sai kuma hasashen masana yanayi. To daddar Allah ranar yau karamar hukumar Garko da ke kudancin jihar Kano da lokacin jihar Kogi da Dutsacen Jigawa da Gombe za su kasance ne cikin gajimare kamanin Celsius na 28 zuwa 29. Idan a kudancin Najeriya kuwa birnin Asaba can jihar Delta da Enugu da kuma Ado Ekiti za su kasance ne cikin yanayi na cida kamanin Celsius na 26 zuwa 28. Idan muka bar gida Najeriya kuwa birnin Accra a can kasar Ghana zai kasance ne cikin matsakaicin hasken rana, yayin da Dakar a Senegal nan ma zai kasance cikin gajimare a kamanin Celsius na 30. Misaro karkaf abin da ya samu kenan a cikin labaran, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu. Tun da farko an ji cewa 'yan bindiga sun halaka jami'an 'yan sanda guda 4 a wani sabon hari da suka kai wani ofishin 'yan sanda a jihar Anambra. Masu garkuwa da mutane sun nemi a basu naira miliyan 500 kafin su sako kwamishinan yada labarai na jihar Neja. Hukumar dakile yaduwar cututtuka ta ƙasa ta ce mutane 816 ne suka mutu sakamakon annobar amai da gudawa. Daga ƙetare kuwa ƙasar Saudiya ta naɗa wasu mata a matsayin mataimaka wajen tafiyar da harkokin masallatan harami. Kowa ya kama kaza a kurki ya fi shi sanin halinta. Kowa ya kama kaza a kurki ya fi shi sanin halinta, karin maganar ke na wannan rana ta Laraba. Kar ku manta da ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku yi mana like, sannan za ku iya yin comments da albarkacin bakin ku ko kuma tambaya. Mun gode.